yadda mahaifina ya sadu da ni shi kuma bayan mai gadin gidanmu shine ya fara buɗa ni. To bayan mun dawo Adamawa da mahaifina lokacin ina JS2 muka ɗan yi shekara 3 a gurin. So har na tafi SS2 ma zan ce lokacin sai muka koma Maiduguri. To gaskiya ga kumanta na saba da ana saduwa da ni. Na saba ana saduwa da ni sai in rika jin sha'awa haka, kuma kusan tun ina karama aka sabar min. To gashi yanzu na girma babu wanda zai rika saduwa da ni. To a Maiduguri da muka koma gaskiya akwai security sosai, saboda makarantar da mahaifina ya saka ni ban san mutane ba lokacin sosai, kuma da zan ce zan rika zuwa gurin su ko kuma su sadu da ni da sauransu. Kusan dai ba ka ce kawai sadu da ni ba ko kuma wani abu. To na koma kuma sabon gwari, domin lokacin da muke Adamawa lokacin gaskiya ko irin schoolmates din mu haka lokacin bana shayi kawai in bashi kaina don nema in ji kawai an cire min wannan abun. To gaskiya baran boye muku ba, ni da mahaifina har ciki yayi min lokacin. To akwai wata rana ni da mahaifina muna gida sai mahaifiyata ta yi tafiya. Da yake a baya na gaya muku ai mahaifiyata ma'aikaciya ce ita ma. So sai ta zo ta yi tafiya. Da mahaifiyata ta yi tafiya sai aka zo wata rana ban da lafiya, sai ina falo haka ina rawan sanyi haka ne da mahaifina. Sai irin like, kuma mahaifinmu gaskiya kusan sojojin nan, kuma more especially mahaifina irin menene ake cewa wayayye ne haka, irin ba ma jin shayin kwanciya a jikin mahaifinmu haka, irin like mu shagwabe masa, kuma banda ma ni ce yar fari haka. To sai mahaifiyarmu ta yi tafiya sai ta bar mu a gida. To sai ban da lafiya, aka zo ban da lafiya sai mahaifina ya zo, ina kwance a kan cinyansa, irin ya bani magani ina kwance, amma fa ba sosai bane rashin lafiyan gaskiya, dan zazzabi ne haka. Irin yana kwance a kan cinyar shi yana shafa kaina yana daddanna wayansa a falo, sai kawai sai bacci ya fara ɗauka ta haka. To ni kuma gaskiya baran boye muku ba, da ya fara shashafa mun kan nan, so yana shashafa mun kaina haka, sai kawai sai na ji sha'awa haka. Kusan lokacin na girma ai, sai na ji sha'awa haka, irin sha'awa tana kama ni, sai na yi kewa haka irin like, sai ni kuma sai na dan fara kankame mahaifina a hankali, ina dan kakkama jikin shi a hankali, duk da ya haɗu da hudu bai shedan gaskiya. Sai na ji hankali na ya tashi, kuma wallahi ban taba jin sha'awa irin na ranan ba. Sha'awa da na ji ranar irin na fita hankali irin sosai, inna wallahi sha'awa na ji sosai irin na fita hankali haka sosai da sosai. Sai na ji ina buƙatar namiji haka lokacin. To sai haka sai can sai bacci ya fara ɗauka ta, sai na ji mahaifina irin yana shashafa min wuyana haka, sai na ji kamar yana taɓa nonuwa na haka, kamar ana shafa min nonuwa na cikin bacci. Sai kawai sai na ji daɗin abu, sai na ɗan fara babban ƙare mashi haka to cikin bacci. Can sai na razana dai, abun ya ban mamaki, ai kusan dole zan ji tsoro saboda mahaifina ne kuma bai san ina yin wancan abun ba. Sai kawai sai na bude ido na, da na dan motsa kamar zan tashi, sai na ga mahaifina ya cire, sai ya dan kame haka. To sai na sake na rufe ido na cikin hankali, sai na fara tunani ba bacci nake ba, amma shi ya dauka na koma bacci ne. Can sai ya sake saka hannu shi yana shafa nonuwa na, ina da jin daɗi, amma sai na dan mazi haka irin like bacci yayi gaba da ni sosai, ban ma ji me yake yi min ba. Sai can haka sai aka kira shi a waya, sai ya tashi haka. Ni kuma gaskiya gashi sha'awa ta tashi, ga komai na ya motsa. To sai har kanina suka dawo school dai haka, da daddare yake kowa da ɗakin shi gaskiya. Da muka koma Maiduguri haka gaskiya, saboda dama can garin mahaifina ne, to kuma sai aka yi transferring din shi zuwa can. To kawai sai da daddare haka sai na fito, da yake ban da lafiya, kuma gaskiya an shagwaba ni sosai a gida, ba zan yi ƙarya ba, an shagwaba ni ofa. To sai na tashi sai na zo da daddare haka, mahaifina ya shiga yana bacci. To ni kuma gaskiya kun ga sha'awar nan ta dame ni, zazzabi na dai ya sauka already. Kawai sai na zo na sami na daura dan tawul haka, da na daura tawul haka sai na zo na samu mahaifina haka, na ce mishi ni na kasa yin bacci a ɗakina. Sai ce da yake lokaci baby ma yake kira na, baby ki je ki kwanta man. nace dadi na kasa yin bacci fa, irin ina shagwaba haka. Sai na ce mishi ni kan dadi a nan zan kwana haka, na kasa bacci. Na ce dadi ni kan a nan zan kwana. Sai
na tashi sai na zo sai yayye dai da ni na koma na ce mishi dadi na kasa bacci wallahi, ni tsoro nake ji sai in ji ina firgita. Ya ce to in je gurin ƙannena mu kwana. Na ce su ayin suka yi bacci kamar sun mutu ba sa tashi haka. So shi ma sai kawai ya gaskata magana na, sai ce to in shigo. Sai na shigo, da na shigo ɗakinsa sai na zo na kwanta a gefe. Da na kwanta a gefe ka kumanta bacci ya kasa ɗauka ta wallahi. Sai na zo sai ina kwance haka can sai na mirgina. Kawai da daddare ina kwance sai na dan mirgina kusa da mahaifina, sai tawul din na kunce shi da dabara. Kawai da na kunce shi da dabara, kawai sai mahaifina da ya kalli nonuwa na a waje, jikina a waje kamar na yi bacci, sai fara shafa ni. Yana shafa ni kawai sai irin na razana haka na bari sai da ya nisa abin da yake, sai na ce dadi me kake yi? Sai ce ki tsaya bebe. Shikenan gaya muku ranar da mahaifina ya ce ni wallahi, ya ce ni ranar. Shikenan muka kama haɗuwa, wani lokaci har a cikin mota wallahi muke yi, wani lokaci muka